Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata ziyara ce ta ƙarin ilimi da ƙarin bincike da kuma buɗe ido da muka kawo a nan tarayyar Turai a ƙasar Spain, wato daular Andalus, tsohuwar daular nan wanda da ta kasance kamar cibiya ko headquarter ta ci gaba da kuma ɗaukaka ta addinin musulunci a tarihi. Wannan da kuke gani alama ce ta mashigar sabon birnin nan da aka gina tun sama da shekara 1000 da suka wuce, wadda ake ce mata Madinatu Zahra, wadda ta zama kamar cibiya ce ko sabuwar headquarter ta birnin Kurtuba ko kuma Kodoba, wadda ita ce ta zama kamar cibiya ta al-hadaratul islamiyya, wato Islamic civilization a waɗancan shekarun tun bayan zamanin tabi'ai. Wannan daula ce da take da tsohon tarihi na ci gaba, wanda dukkan ƙasashen Turai na yau suka zama kamar daga ita ne aka haife su, kuma dukkan ci gabansu kamar daga wannan daula suka samu, a ɓangarori na ƙere-ƙere, da ɓangarori na harkar likitanci, da ɓangarori na harkar tarihi, da ɓangarori na dukkan abin da ya shafi ci gaban ɗan adam da kuma bunƙasar rayuwa, da kuma tushensa shine ilimin addini. A cikin tafiye-tafiye da zagaye-zagaye da zamu yi, zamu je inda ƙwaryar wato birnin Kurtuba ta kasance, wanda kamar mil 4 ne daga nan, amma nan dai da kuke gani shine mashigar wannan babban birni ta Madinatu Zahra, wanda sarki Abdurrahman ad-Dakhil ko Abdurrahman bin Nasir ya gina, wanda ya sa mata sunan matarsa Az-Zahra, ya sa mata suna Madinatu Zahra. Za ku ga abubuwa da yawa na ban mamaki na tarihi waɗanda har yanzu nan ba su gushe ba, suna nan a wannan tsohon birni. Kamar yanzu can sama da kuke hango gine-gine daga can kan dutse, irin wanda aka yi su irin na wancan zamanin, wadda hukumar ƙididdigan wuraren tarihi na duniya wato UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa shi ɗaya daga cikin wuraren ban mamaki na tarihi da ake iya ziyarta domin ƙarin ilimi da kuma bincike. Ku biyo mu, za ku ga abubuwa da yawa na tarihi daga wannan ƙasa ta Spain, wato daular Andalus, tsohuwar daular musulunci da kuma ci gaban wato Islamic civilization a waɗancan shekaru da waɗancan ƙarnoni, wanda ta yi mulki na kusan ƙarni 8, wato wajejen shekaru 800 aka yi da wannan ƙasa, wadda ta zama ɗaya daga cikin gawurtattun ƙasashe da suka kawo ci gaba a tarihin duniya na yau. Ku biyo mu a hankali.